za mu nuna muku yadda aka gano duk wani password ɗinka da ka manta na kamar su Facebook, TikTok ko email duk dai da sauransu. Za ka ga yadda aka gano password ɗinka, ba abu ne mai wuya ba. Za ka shiga setting ɗin wayarka kamar haka. Idan ka shiga setting sai ka zo ka shiga Google, wannan shine Google. Za ka zo ka shiga, sai ka shige kamar haka. Sai ka shiga Google ɗinka kamar haka. Yau bayan ya gama searching, ga nan zai nuno ma manage your account service on this device. Sai ka shiga wannan autofill ɗin. Bayan ka shiga autofill sai ka zo ka shiga wannan autofill with Google. Sai ka shiga. Yau bayan ya buɗe ga nan zai nuno ma personal information, address, password. To sai ka shiga wannan password ɗin. Ta nan za ka ga duk wani account naka da ka manta password ɗin kamar su Facebook, TikTok, WhatsApp haka dai da dai sauransu. Idan wannan bidiyo namu ya burge ku, danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabi da zarar mun ɗora. Mun gode.